Yanzu kuma ga labaran nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa ta cancanci jinjina ta musamman daga ƙasashen Sahel kan yadda ta taka rawa wajen murƙushe ayyukan ta'addanci a yankin. Macron na yin wannan bayanin ne a taron jakadun Faransa, taron da ya mai da hankali kan sake nazari kan manufofin Faransa ga ƙasashen ƙetare. Sai dai jawabin na Macron ya bar baya da ƙura, inda Chad ta mayar da martani ta hanyar amfani da ministan harkokin diflomasiyyar ƙasar Abdulrahman Coulibaly, inda ya ce har yanzu Faransa tana buƙatar ta gode wa shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka tare da mutunta su. Ba da ban su ba da tuni Faransa ta durƙushe a yayin yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, wanda har yanzu bata kai ga gode musu ba. Daga Sudan kuma akwai sama da mutum miliyan 30 da mafi yawancinsu ƙananan yara ne da ke fama da buƙatar ayyukan jin ƙai, lamarin da ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya kafa gidauniyar da za ta taimaka wajen samar da dala biliyan 4 domin taimaka wa Sudan ɗin. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce za ta yi amfani da tallafin ne wajen tallafawa sama da mutum 20 daga ciki da sama da mutum miliyan 30 da ke da buƙatar jin ƙan. Shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mohamud yana yin wata ziyara ta farko irinta a ƙasar ta Ethiopia. Gwamnatin mulkin jamhuriyar sojin Nijar ta himmatu wajen bin matakan soke izinin zama ɗan ƙasa ga wasu mutane da take ganin sun saɓa mata, inda ta ƙara ƙwace shaidar wasu 'yan ƙasar da ke zargi da hannu cikin ayyukan ta'addanci da haifar da yamutsi ga Nijar ɗin. Afirka a yau, Al'amin Usman.